samu ne a ce ta iya girki ya baki sannan a ce ga kirki zan dinga taya ta in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata. Da so samu ne na samu yarinyar gwamna ce ita sam sai ni gidana kawai za ta zauna. Na zama yaron gwamna bangila harka da dala kai a don bulo sai ku duba ku auna. Da so samu ne da so samu ne ku danna mana subscribe ku share ku yi like sannan ku danna notification in ba mun danna za ku dinga kallon mu da ai dariya cikin sannan sai da ciwo